To me aka yi maka ne Malam Audu manomi? Barayi sun shiga taskata, sun mun karkaf, kan da nake ajiye kudin hatsi, ban taba kaiwa banki ba, to sun shiga sun yashe ni, ba ko ɗarin da suka bar mu. To sarki yanzu kai ka ce babu ruwanka da Talatu, saboda me? To sarki yanzu kai ka ce babu ruwanka da Talatu, saboda me? Ba ni da hurumin yin magana da ita. Kuma gaba ɗaya a labari na ni da Talatu babu wani abin da nake tunawa in ji daɗi. Kai Haladu yanzu ka ce ba za ka je gona ba, to saboda me yasa ba ka je gonan ba? Ni ba na son aikin wahalan nan. Ana so wallahi. To amma Haladu, kai ka taɓa ganin wanda ya ji daɗi ba tare da ya sha wahala ba? Akwai mana baba. To baba waɗannan shugabannin namu da suke babakere akan dukiyar talaka